Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhum. Sunana Ummu Salma Sani, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina ƴan uwana mata, albishirinku, nesa ta zo kusa. Ga shahararren cibiyar nan mai suna Baiwa Zalla ta ƙara dawo muku. Matsalolin da suke damun mu mata, ciwon kai, ciwon mara, ciwon ciki daga lokacin da za ta fara al'ada kenan. Da matsalar sanyi kowane iri ne. Ina ƴan uwana mata masu neman haihuwa waɗanda Allah bai azurta su da 'ya'ya ba, ko waɗanda zaka ga ana samun 'ya'yan amma kuma ana samun matsala. To duka wannan cibiya ta tanadar muku abubuwa na musamman. Wannan cibiya ta Dr. Isa magajin baiwa ta tanadar muku abubuwa daban-daban. Ina masu matsala da aljanu kamar masu sa su mugayen mafarkai ko yawan faduwar gaba, duk inda kake a faɗin duniya za ka same mu akan lambobin wayanmu kamar haka. Babbar cibiyarmu tana nan a jihar Zamfara, cikin garin Magami mai tarko, daidai kwanar ɗan gulmi, shago mai namba 20. Jacob, Sir. ka tura ma doctor nan kudin treatment. Okay, sir. Amala, abin da yasa na kira ka, shi na so review ɗinka game da my daughter being a Christian getting married to a Muslim boy. Shi ne fa, sai ka wakatar da wannan issue ɗin. Amma ka zo ka ga look at what happened. Ai abin shi haƙuri. Ni fa I'm not against the marriage fa. What brought you back to my house? You better get out of my house. Or else in sa su je ka fita min da ke. Samuel, ai bai kamata a ce za ka kore ta ba. Ya kamata a ce ka bar ta ta faɗa abin da ya kawo ta. Ai gidansu ne. Mala, ta bai ta yanke hukuncin nan. Ta ce I'm no more her father. Then what brought her to my house again since I'm no more her father again? Ka san yadda ta ce kuma tun Allah ya sa ta karɓi musulunci na. Na yiwa kai ma Allah ya baka iko karɓar musulunci na. Ai alhamdulillah. Me? Ƙwarai da gaske. Ai Allah ne ke gaba. Ba Allah ka ce ma kenan? Yeah, what brought you to my house again since I'm not your father? Ka ga irin ta. In ka ta kuma tafiya. To me gari yawa ya? Manufata ki samu gata, manufata ki marata, manufata ga manufata.
manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi irin na shata. Manufata ki samu gata, manufata ki marata, manufata ga manufata. Manufata ga manufata, manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi irin na shata. Hana mutum ya dinga yana rike kitsan nan in ba ka rike kitsan nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kago wani can a yashe jini jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai ga gurin ba kowa. Kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga dai wannan duk jikinsa ciwo jini. Ba abin in taimake shi ba, in je in sa kaina a cikin masifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma gurin babu kowa, ba mota ko wani abu da ya tsare. To ni dai zan yi tsakani da Allah, Allah ka dubi zuciyata. Allah ubangiji ka bani nasarar abin da zan yi. Ni na yi don Allah. Bawan Allah, ko motsi baya yi. Bawan Allah, na lillahi. Ito, na ga zuciyar shi na wannan yana buƙatar taimako. Bismillahirrahmanirrahim. Allah da shi. Manufata ki samu gata, manufata ki marata. Inna lillahi wa inna ilaihi taimako malam don Allah mu taimake shi malam, taimake shi. Bismillahirrahmanirrahim. Manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi. Hello? Mary, where are you now, please? Okay, don Allah ki fito yanzu da mu haɗu a bakin titi ki taimaka min mu kai Usman asibiti. Ki bar maganan don Allah za mu yi magana daga baya yanzu dai ki fito mu je yanzu. Yeah, thank you. Manufata, manufata, manufata ki samu gata. Mary. Peace.
Please, wai me ka Usman to nan? Da kika ce mu zo mu duba shi. Muna tare da shi fa a nan gurin. Daɗi na turo a zo a kashe shi. What? Oh my God. A kashe shi ba kika ce mini. Exactly. Me yasa Dadi zai ce a kashe shi? I don't know. Kai. Kisa me? Yanzu ba wannan ba dai dan Allah. Kice ni mu fara duba shi daga baya ma yi wannan. Okay. Usman. Oh my God. Oh. Please, why fire now? Jesus. Gudu na zai je. A daidai nan gurin. A nan kuma bar shi. Wai ki min bayanin abin da ya faru mana. Duk kin saka ni ne a cikin damuwa, kin saka ni cikin tunani. Ban gane me yake faruwa ba fa. Kin san gaskiyar abin da yake faruwa? A'a. Manufata na miki fata karbi sako na zuciya. What? Ki kauda amshi irin Jesus. Oh my God. Me yasa Dadi zai yi haka? Kiso ne ba. Please. Me zai hana ki kira wayan shi mu ji ko za mu samu ko zai daga wayan shi sai mu san inda yake ciki. Please kirawo ga wannan wayan nawo ki kirawo shi tunda na ga kin ki fito da waya ba. Hey. Sorry, sweeto. Mai ki sani. Mu tashi mu ba hanya ko za mu gan shi. Ki to mu ba hanya. ga manufata. Dadi bai kyauta ba abin da ya yi. Manufata na miki fata karbi sako na zuciyata ki kauda amshi irin na shata. Assalamu alaikum. Sannu. Wannan bawan Allah yana jin jiki. Allah ya baka lafiya. Sannu. Ya zauna ka miƙe. Ka bari a hankula za ka miƙe. Gaskiya bawan Allah nan da gani akwai damuwa tare da shi. Wai me yasa me ka ne? Me ka ce? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Dakta. Yawa. Dakta san da zuwa. Yawa sannu. Ya ne jikin? Wallahi da sauki. To masha Allah. Allah ya kara lafiya. A'a, bai kamata ka bashi waya ba. Ka jira tukunna yanzu ana buƙatar ya samu hutu, ya samu isasshen bacci. Ba matsala dakta ya ce in bashi waya ne ban san me muradinsa ba. Amma tun da ka faɗa haka ba matsala. Duk wayar da zai yi a bari zuwa gobe da safe sai a bashi sai abin da ya kamata kenan. Amma yanzu yana buƙatar hutu. Ba matsala dakta. Bari in tashi in je gida saboda in ɗan kintsawa shi gari da safe sai in dawo. Amma kafin ka tafi ka jira na a reception in na gama duba shi yanzu zan zo akwai magungunan da zan rubuta maka sai a siyo domin yi amfani da su daga nan zuwa safiya. Ba matsala dakta. A reception zan jira ka? Jira na a reception. Na gama duba shi zan fito sai. Na saka da alkhairi. Nagode. Amin amin. Sannu.
Sannu? Ya jikin? Allah ya baka lafiya. Ya ƙara sauki. Na ji jikin naka da ɗan zafi kaɗan. Kuma akwai magunguna za a kawo yanzu, za a zo sai a saka maka, akwai allurai ma da kuma wanda za a ba ka sha in ka ɗan ci abinci. Sannu zan je sai a rubuta masa magunguna sai ya siyo sai a zo sai a ma duk abin da ya kamata. Allah ya ba da afuwa. Ai saboda Manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata. Kuma fa a zai gurin da take na bar shi. Kuma ba ki gan shi ba. Mary, kin ga yanzu dare yayi. Ya kamata ki karasa gida. Mary, gaskiya yau a gidanku zan kwana. But why? Da ba za ki je gida ki kwana ba. Kin san mun yi faɗa da dad ɗin mu. Kuma ya kore ni ma ya ce wai kar in sake zuwa mai gida. What? Me ya faru haka? Kin san for now, I'm no longer a Christian. I'm a Muslim. What? Yes? Muslim? Of course. Oh, Jesus. Let's go now. Manufata na miki fata, karbi sako na zuciya. Simon, tabbas ka aikata babban kuskure. Ka dawo min da yata. In ba haka ba za a samu babban matsala. And so what? Idan da ku, in babu ku, I can manage my life. Haka ma za ka ce? What do you want me to say? Me ke son ce? Gyara jikin naka kwanciyar ta haka saboda hannun. Yan gyara. Wannan ka dinga miƙar da shi saboda kar jini ya taru. Sannu. Sannu. Na gode da kulawa ka Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Amma da Allah yana so kai mu alfarma guda da. Haji. Ba na aron wayan ka zan yi waya. An cire masu kyauta. Manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata. Hello? Alabis. Usman ne. Ina asibiti. Please, ki zo ina son ganin ki. Hello? Hello? Yana asibiti. A'a, ni ba wani bane, ni na tsince shi na kawo shi asibitin. Asibitin cikin gari. Emergency. Ɗakin mai lamba 30. Sai kin zo. Yabawan Allah, wane ne kai? Kuma me ya faru da kai? Labari na mai tsayi ne. Ma ya fara daga. Manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata. Awai na wani. Lafiya ƙarar. Alhamdulillah. Masha Allah. Wato, Usman, abin da ya sa na ce ina son ganin ka. Wasu dalilai ne guda biyu suka sa nake son ganin ka. Kuma kowane dalili a ciki mai matuƙar muhimmanci. Da farko, maganar da take mai muhimmanci, akwai 'yar gidan Alhaji Inuwa.
Alhaji Inuwa ya yi takakkiya da kansa ya zo wajena ya ce yana da bukata ya haɗa jininsa da kai, amma abin da yake da sha'awa yanzu idan har zai yi to ka je ka ga yarinyar nan, idan Allah ya sa kun daidaita da ita to ya baka ita. Wani al'amari ya yi matuƙar faranta mu ciki, saboda haka kada ka yi ƙasa a gwiwa. Lalle ni in ason samu na ne da anjiman nan ka je inda take, in kuma sai dare to ka je babu ko. Sannan akwai maganar kasuwanci, har yanzu ban ji kace da ni ko. To wannan dalilai guda biyu su ne wanda suka sa a ce ka zo mu wannan ganawa da kai. Magana insha Allah zan je na ganta sai mu daidaita da yadda muka yi sai in gaya maka. Magana kasuwa kuma kasuwa alhamdulillah abin da ya sa ka ji ni shiru yanzu muna kan lissafi ne, jira nake idan mun gama sai in zo sai in gaya maka yadda ake ciki. To shi kenan, Allah ya albarka, Allah ya taimaka. Amin amin amin. Na gode abba, zan je insha Allah. Zan je insha Allah. To abba na gode. Manufata ki samu gata, manufata ki cimmarata. Amma da sallama kika yi, ina ga da kamar zai fito. Kaga malam, ka faɗi abin da ya kawo ka tashi ka bani guri, bani da lokaci. Amma da sallama kika fara yi, ina ga da zai fito. Ba wa'azi na zo ka mun ba, saboda ka ga nan gidan ubana ne. Amma ki sani ni ba irin mutanen da zaki wulaƙanta ba ne. Dakata malam, ba wa'azi na zo ka mun ba. Ka faɗi abin da ya kawo ka, idan ba za ka faɗa ba ni in tashi in baka guri. Manufata na miki fata, karbi sako na zuciyata, ki kauda amshi irin na shata. Malam Usman, na sha mamaki da gaske. Na yi kusan sakan 30 da tsayuwa a gaban har na zauna. Baka san na zo ba kana tunani. Menene abin da ya jawo haka? Wallahi abba, game da yarinyar nan da ka tura ni na je neman aurenta na jiya. Saboda na je na ga yanayin shigarta da kuma yanayin tarbar da ta min. Wallahi shi ne abin da ke damu. To abin da nake so ka fahimta shi ne, mahaifinta shi ne ya kula da irin riƙon addininka da tarbiyyarka da kyawun tsatso da ka fito da irin tarbiyyar gidan nan yadda aka koya maka. Ya yi sha'awar ya haɗa ka da jininsa. Kada ka bari in binkita in samu wannan magana ba haka take ba, Usman. Cikin Allah. To kafin in binkita zan yi addu'ar Allah Ubangiji ya zaɓa maka abin da ya faru. To amma abin da ke so da kai Usman, kaga ba yaro ne kai dan kankani ba, wanda ce shekararsa 20 ko 10 ba. Ka yi kokari ka sake nemo wata wacce za ta yi daidai da kai in aura maka ita. Ba da mu abba insha Allah. Amma kuma abba akwai wata da nake so. Wace ce? Wata Kiristan ce. Kirista ce abba. Abba na ne mai sauki. Amma kuma akwai rashin sauki. Wa alaikum wata magana muke mai muhimmanci ta fi mana kaga ka shiga tafi ba shanya ne. Jiya na turo bako ya zo? Ya zo dadi. Ya kuka yi? Ni bai mun ba. Ya? Are you mad? Me nake ba? Waye nake? Wannan bai miki ba, wannan bai miki ba. Mu zaki mar mahaukata ko shashashi.
mu zaki mai tsofaffin banza kare ki ta sha ƙarya wallahi. Haba Alhaji, yarinya nan yarinya ce. Bai kamata mu matsa mata ba. Mu bi ta a hankali mana. Tashi ki ba mu. Ku me yasa ba ku da hankali? Siga ta fa kike kenan a gaban ta kina cewa yarinya ce. Wannan yarinya ce Alhaji, kamata mu bi ta da lallami, amma bai kamata mu ce da faɗa zamu mata. Zo da Allah shekaru sun zo. Billahi lazi. Yanzu abin da musulunci ya tsara zamu bi ko ko a san zuciyar mu. A abin da musulunci ya ce shi zamu. Musulunci cewa ya kasabo wa yakan miji na gari. Garin son zuciyarmu da roro muke roro musu yan iska. Mutum ya ta jibgata kaman Allah ne ya aiko shi. Dare ya ki kwana a gida ta son sabon gari yana kwana. Ki je ki same ta na ba ku nan da kwana uku ta fitar da wani take so. Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Bari in shiga daga ciki. Ita uwar kamar haɗin kafinta? Ita kuma yadda ka sa na ɗaga shai haka wuyan ta yake. Wannan shi ne farkon labarin ne. Wacce ka gana kira kuma ta ce wadda nake sunawa. Gaskiya bawan Allah, labarin ka ya ban tausayi. Amma baka ban labarin ka ba akan abin da har ka ji wannan ciwon. Me dalilin da yasa ka ji ciwon nan? Gaskiya ne. Wannan shi ma wani bangare ne na labarin nan. Amma shi ma wannan labarin da ban yake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tabbas labarinka abin tsoro ne, kuma labari ne mai tausayi, mai al'ajabi da mamaki. Amma baka tunanin ita da ka kira wuta za a biyo bayan ta ba. Usman, I'm so sorry, please. Ka yafe min Usman. Ina san a dalili na ne kake ta shiga wannan matsalolin da kake ciki yanzu. Ba laifin ki bane. Haka Allah ya kadarta zai faru. Amma da gida baki san za ki zauna ba ko? No, dad ina ya kore ni yanzu a gida. What? Kace ya kore ki? Why? Saboda na musulunta. A zamanku na aure ko akwai wani laifi da Zainab ta yi maka? Kar kuma ka manta a lokacin da kuka yi aure duk dukiyarta da yaddarta da amincewarta ta nemi a damƙa maka don kai kasuwanci. To ango ga amanan kanwata mu nan kar mu ji kan mu gani. Amarya kin sha kamshi. Kin ga yadda kika yi kyau haka kuwa? Wow, masha Allah. Tun da na ji ƙanshin turaren ka na san ka riga ka gama shiryawa. Zan yi matsalaki, amarya, kin fiye zulaya. In fa ni kawai ba na son ko ɗani. Gidana dai gidana ne, ina da ikon in ɗauki iko akan gidana na shari'a ko kuma na tsari ko na yadda nake so. Haba da yobi, amma dai na san da wasa kake ummi ce. Umman uwata ce? Haba abba. Dube shi kato zindiki baligi. Kaga mallan da Allah da ka. Zargi? Washi dan adam ba shi da ikon ya sake ne? Me yasa ka raka daga mun waya? Kwantar da hankalinki. Kowane dan adam da irin jarrabawa da Allah yake masa. Ashe zuwa gidana kake ka leka ka kalle min mata? Wallahi alazim sani. Na yi nadamar da na kasance aminin ka wallahi. Ni kake zargi na da wani abu da iyalinka? Ya daga zuwa mai sallama kuma aka zo ka dinga faɗan irin wannan magana. Kin ga Ikram, dan Allah ki nutsu. Gaskiya duk auren da yake akwai zargi a ciki, to raba shi shine mafi alkhairi. Me riba ka ce kana sa da wannan gaban yarinyar da zaka aura kwanaki ne kawai ya rage. Ka fice mai yaudari kawai mutu amana. Na faɗa you're stupid. Haba da Allah. Ba man ka bane wallahi. Wannan kana zuban mana da daraja. Wata ne fashi fa. Ka kashe ta.
Na kashe ta ko ka kashe ta? Kashe ta. Kun kashe ta?